Ga jerin jihohi guda 10 da suka fi yawan ƙauyuka a arewacin Najeriya a shekarar 2025. A lamba na 10 muna da jihar Yobe. A wannan jihar na Yobe akwai ƙauyuka da dama bila adadin duk da yanayin bushewan ƙasa. A wannan jihar fa akwai ƙauyuka wanda yawansu ya kai aƙalla 1000 har da 100 har 500. A lamba na 9 kuwa muna da jihar Gombe. A wannan jihar na Gombe fa akwai ƙauyuka da dama shi ma fiye da duk yanda kake tunani wanda yawansu ya kai aƙalla ƙauyuka 1 har ƙauyuka 1700 har da 11. A lamba na 8 kuwa muna da jihar Zamfara. Zamfara jiha ne da Allah ya wadata su da ƙauyuka da dama shi ma wanda yawan ƙauyuka a wannan jihar ya kai aƙalla ƙauyuka 2000 har da 214. A lamba na 7 kuwa muna da jihar Sokoto birnin Shehu. A wannan jihar fa akwai ƙauyuka da dama wanda ke kewaye da birnin ba kaɗan ba wanda yawansu ya kai aƙalla ƙauyuka a wannan jihar 2000 har da 623. A lamba na 6 muna da jihar ta Neja. Ita ce jiha mafi girma a ƙasar baki ɗaya, tana da ƙananan ƙauyuka masu yawa fiye da duk yanda kake tunani wanda yawansu ya kai aƙalla 1000 har 2900. A lamba na 5 kuwa muna da jihar Bauchi, tana da ƙauyuka da yawa fiye da duk yanda kake tunani musamman a yankin Yankari da Ningi. Ƙauyuka a wannan jihar yawansu ya kai aƙalla 1000 har 3100 har da 20. A lamba na 4 kuwa muna da jihar Jigawa. Jiha ce da ke da ƙauyuka da dama a yankuna daban-daban wanda yawansu zai kai aƙalla ƙauyuka 1 har 3400 har da 27. A lamba na 3 kuwa muna da jihar Katsina. Jihar Katsina jiha ce da Allah ya wadata ƙauyuka fiye da duk yanda kake tunani da yawa sosai wanda yawansu ya kai aƙalla 1000 har 3800 har da 34. A lamba na 2 muna da jihar Kaduna. Jihar Kaduna fa akwai ƙauyuka da dama ita ma sosai wanda yawansu ya kai aƙalla ƙauyuka 1 har ƙauyuka 4200 har da 23. Sai da ƙarshe a lamba na 1 jihar da ta fi kowane jiha yawan ƙauyuka a arewacin Najeriya ita ce jihar Kano. Kana ita ce jiha mafi yawan jama'a a arewacin Najeriya baki ɗaya da ƙauyuka 1 har ƙauyuka 5044.